to yan uwa na ga wani hira da aka yi da Hadiza Gabon da kuma a Ummi Nuhu tsohuwar jaruma ta masana'antar Kannywood. Wannan hira hakika ni dai akan kaina ban san wani ba, wannan hiran ya daga min hankali kwarai da gaske. Na dauki wasu darussa a cikin wannan hiran nasu da suka yi, na dauki wasu sakonni a cikin wannan hiran. Ita wannan jaruma Ummi Nuhu tabbas a lokacin da take kan ganiyarta ta samu ɗaukaka, ta samu suna, duk inda ake so a je Kannywood ne ke kai mutum. A lokacin ta taje, a lokacin ta taje, ta samu jama'a, duk inda ta je jama'a su je su kewaye ta, su zo inda suke, su zo inda suke, da zo inda suke. Amma uwa da take wani hira, take wasu maganganu, yanda yau an wayi gari wasu man ta kira su a waya ba sa dauka, wasu man tana neman taimako, ita ne take neman kuma taimako a wajensu. Ta yi ma wataƙila wasu ma ta taimaka musu, kaɗan ne suke iya tsayawa su taimake ta. Saboda me? Yanzu babu wannan ɗaukaka, yanzu babu wannan ɗaukaka. Ta faɗa abubuwa wanda kusan in mutum na da imani sai abin ya taɓa zuciyanka, wanda zai kai ya saka kuka. Tana faɗan rayuwanta ne, abin da ya same ta a cikin rayuwanta. To akwai buƙatan wannan abin da ta faɗa kowane irin mutum ya ɗauko wannan maganganun nata ya ɗaura a kansa. Idan kana ganin kuɗi ne da kai, za a zo a wayi gari in baka mutu ba kuɗin za su ƙare. Idan mulki ne a hannunka, za a wayi gari mulkin zai ƙare ko ka sauka a wajen. In wani abu ne na ɗaukaka, kamar yadda kafin zuwanta akwai wanda suka samu ɗaukaka sosai, ita ma ta zo yau sun tafi. To wanda suke wajen, da yawan mutane suna cewa wannan wa'azi ne ga matan da suke Kannywood. Ni kuma fahimta ta ba iya matan Kannywood ko mazan Kannywood, har wanda mu wanda ba ma cikin Kannywood din gabaki daya, muna wannan abun darasi ne a gare mu. In ka kalli rayuwar, in ka kalli abin da take faɗa, sai ka ga abin da zai nuna maka kawai girman Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane irin abu, in kai mai basira ne, in ka kalla zaka tabbatar da cewa Allah nan guda ɗaya ne. Allah nan guda ɗaya ne. Yau ba jama'an, ba kowa, ba kuɗin, babu. Kaga wannan abun tausayi ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutanen da manzo Allah zai ce kaji tausayin su. Mutumin da zai samu kuɗin ya zo ya ƙare, mutumin da zai samu ƴaƴan zo su mutu, da kuma malami a cikin jahilai. Irin waɗannan mutane abu ne wanda ake tausaya musu. To a irin ɗaukaka irin tasu da suke samu, yau gashi an wayi gari rayuwar ma sai a haka. Har a fim din ma, dan ta ce ita bata iya komai ba, bata iya wata sana'a ba sai fim. A fim din ma ba a yi da ita, a fim din ma ba a yi da ita. To ina masu girman kai, ina masu ganin mu ne, ina masu hawa motoci da waye da sauransu? Kuna ganin ita kadai ne wannan ayan zai iya sauka a kanta? Wallahi ba haka bane, ba haka bane. Kuma abin zai yi dawa kanku. Idan da ana yi da ku, ana kiran ku, kuna masu aikin su, kuna musu walakanci, kuna ja musu aji, za a zo a wayi gari ku ne kuke bin su, inda ya harkan kuke so. Kuma abin da ya ban tausayi daga ƙarshe, ta ce ba taɓa yin aure ba. Kowa ya kalli hotonta ya ga inda ta rame da sauransu. Wallahi da ta yi aure a lokacin, da abin ba zai kawo zuwa wannan ba. Don rufin asirin mace, duk macen da take gidan aure, in dai ba wahala take shi a gidan auren nata ba, in dai da mijin, kai ko tana wahalan, akwai dan bambanci tsakanin wacce bata yi auren ba, akwai wannan bambanci. To da Allah ya zo tare samun miji, to da lallai za a samu yan canje-canje na wasu abubuwa. To wannan abu da ta faɗa, wallahi hankali na ya masifan tashi. Dan lallai muna daga cikin wanda muke kallon me yake da suna fim din Ummi Nuhu a da. Ya sani, kowa ya sani a irin lokacin ta samu ɗaukaka, ta samu duk abin da. To yau an wayi gari babu, har tana maganan ba ta iya riƙewa, tana kuka. Kaga wannan abun a tausaya mata ne. Amma ni tana faɗa ne, sai na ɗauki abin sai na ɗaura a kan kaina. Duk abin da kake gadara da shi, ko kake ganin wani abu za a iya wayewa gari, Allah ya raba ka da wannan abin. Sai na ɗauki wannan abin sai na ɗaura a kaina kamar misali. To wannan misalin ya kamata ya zama yawa ƴan uwanta wanda suke wannan harka. Duk abin da za ku yi shi cikin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah.
ku ci tsoron Allah, ku yi shi cikin tsoron Allah, ku yi shi cikin girmamawa da mutuntawa da kamewa da rike mutuncin ku. Amma yanzu da yawa matan ma an ba an yi hotuna an fitar da wasu bangarori na jiki an nuna wa duniya ba, ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba, ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba. Idan ba an yi hotuna na banza, an yi rawan banza, an yi abin nan na banza, ana ganin kaman ɗaukakan ba za ta zo ba sai a haka. Wannan ɗaukaka Allah wadare da ita, irin wannan ɗaukaka, irin wannan ɗaukaka Allah wadare da ita. Wallahi na tausaya mata kwarai, kuma Allah zai kawo mata mafita insha Allah. Allah zai kawo mata mafita, Allah zai kawo mata mafita, dan abun tausayi ne, abun tausayi ne. Wataƙila lokacin da take harkan ma akwai wanda tana harkan ma wataƙila wasu daga cikin masu yin ɗaukan fina-finan yanzu wataƙila wani ma ko kusa da ita ba da iya zama saboda ɗaukakan ta a lokacin. Amma yanzu za ta iya neman su sata a fim ko na buku, kuma suna ganin cewa ta tsufa ba za a yi da ita ba, za a aje ta ɗauko sabbin jini. Kuma da haka rayuwa ke, haka rayuwa ke. Duk abin da za ka yi ka rika duba lamarin, ka sa Allah a cikin lamarinka. Wallahi na tausaya mata kwarai. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare imanin mu, Allah ya inganta farkon mu da tsakiyar mu da ƙarshen mu. Allah ya sa kai mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan abin da muke gudu a ƙarshe ake dubawa. Duk wannan rayuwar da muke gani rayuwa ce ta banza, rayuwa ce ta wasa. Mutuwan ya za ka mutu, a wani hali za ka mutu, in ka mutu kana cikin yan aljanna ko kana cikin wuta. Wannan rashin sanin wannan kadai ya isa ya sa mutum ya bi Allah, ya isa mutum ya zama mutumin kirki. Wallahi hilan ya ban tausayi, ya ban tausayi. Kuma kira ga su yan uwansu, yawanci wanda suke wannan masana'antar taku, idan mutum ya samu aka daina yi da shi, to kaman ana samun karancin taimakawa. Duk da dai ana kiran sunayen wasu, kamar da ita naji ta kira sunan Ali Nuhu ya taimaki, to haka ake so. Duk wanda yake da hali ya taimaki na ƙasa da shi. Yanzu ka duba tana magana cewa akwai wanda yanzu wanda suke tashi a yanzu in suka ganta ma ba kaman kunyan yi mata magana suke, suna girman kai su mata magana. Malam ka ganta rayuwa take ko? Ka ga yacce rayuwa take. Suna kunya ko suna jin nauyin su yi mata magana, suna ganin level din ba ɗaya bane, girman ba ɗaya bane. Wannan kada ya isa sa mutum ya bi Allah fa, ya isa mutum ka bi Allah. Lokacin kuma da ita take tashe ta yiwu ba su isa su zo inda take ba ma, to su ma haka kuma an kuka gama da ku tafi, wanda suka zo su ma haka da zo su muku. Saboda ka ringa samun taimakekeniya tsakaninku, ku riga taimakawa. Duk da na san ana yi din, amma a ƙara, ba na ce ba a yi ba, amma a ƙara taimaki duk wanda ya kwanta, a taimake shi, tunda duk tare kuka bai wa masana'antar ta ku gudumawa. Duk abin da ake yi na ɗaukaka da waye duk kun samu, don kuna samun ɗaukaka a wani bangaren, kuma kuna daga martaban shi masana'antar ta ku ne. To saboda haka dan Allah a ringa taimaken yan uwa. Duk irin waɗannan wanda suke buƙatar taimako, marasa lafiya, wasu kuma za su fito gidan rediyo suna neman a taimaka musu, kuma tsofaffin jarumai ne a baya. Irin wannan ko kuna da yanda za ku yi, wannan ya kawo